tara shi wajen iya Qur'ani, amma ya iya Qur'ani amma wancan ya tara shi. To wajen fiqh kuma shi kuma ya yi wancan. Wannan ba mai iya Qur'ani ba ya iya, amma wancan na farko ya yi. To amma kuma sai ya zo kuma ya ce da mai wadanda. Shi ne aka ce to sai a gabatar da wannan wanda ya iya Qur'anin sai dai an yi shi amma ya iya. Ina ta gai ina nana shi ya iya amma an yi shi, to amma kuma shi wajen fiqh ya yi, to sai a gabatar da shi, to shi zai amma da yanzu da ya cewa ke na hadisan sun saba sun warko don ce a gabatar da wanda ya sani yanzu kuma nan wannan ya ce a gabatar da wanda ya sani. wannan ai ba wannan shi ba hadisi ba ne, fiqh ne. Fiqh ne, fahimta ce ta malamai. Kenan in suka yi niyyar suka ce dama su hadisa aka tattara su fiqh ba tsari ake ga magana ba, sai a tattara hadisai da maganganu. An yi wancan an yi wancan, to su sai malaman fiqh sai su fahimci abin da suka faɗa, shi ne fahimta suka tattara wannan sai su fahimci. Duka kokowar da ake yi, kokowar mice ce, kokowa ta gyaran sallah. Tun da kokowar gyaran sallah ce ake, magana karatu dai wannan ya iya wannan ya iya, amma shi wancan ya iya. To yanzu wanda yana da wani maki da zai samu in aka yi jarabawa, wanda ya yi ga amma wanda akara min kenan yana da wani maki. Misali ko da cewa aka yi wanga yana da 70, shi wanga na farkon wajen iya kira, wanga shi yana da maki 50 wajen kira, to shi kenan yanzu wanga ya yi ya zo wajen fikir. To da aka zo wajen fikir kuma hanyar wannan shi kuma sai ya zama afqahu minhu, ko dai ya samu shi ma 70 da shi kuma wancan sai ya samu a kaddara ma to kaga yanzu sun tashi daidai da daidai. Kun ma bai yi shin ba da yawa ya zama dai tun da misali ne muke a zama yi shi ne, to shi yanzu tun da ita sallah tana da buƙatar a san abin da ke gyara ta da fata, shi wanga ya sani, to a aza shi ya yi sallah ya yi a aza wancan wanda kamar ko ba a za ta samu wa mutane ta da su bai san yadda za a yi. Tun da karatun nashi kin shi ne aka yi, amma bai kai matsayin a ce ɓanna ce yake yi, da ya kai matsayin ɓanna ce yake yi sai a jaye shi ba a magana shi, amma tun da bai kai matsayin ɓanna ce yake yi ba, to shi ne ya iya yi amfani biyu, karatun akwai kuma sanin hukuncin akwai, to kenan shi ya haɗa biyu, ya san Qur'ani ya san sunna, sai dai wancan ya ɗaɗɗara shi wajen Qur'ani, shi kuma ya ɗaɗɗara shi wajen sunna. Da kajin fikihun da suka ce alakin da afqahu qaddima al-qaribu al-afqahu ala al-aqra'i ghayr al-faqih. Suka ce fala hajatu ila al-fiqh fi salat, bukata ya zuwa fikihu a cikin sallah wa akamiha da hukuncen sallah ashaddu min al-hajati ila ijazati al-qira'a, shi ne tsanani daga bukata ya zuwa iya kira. Dan ka zama kana ta rena wa mutane kira, kana ta rangada karatu rangada da, to amma kuma sallah in ta face baka san ta face ba, kaga akwai matsala, ko baka sai da zaka ta gyara ta ba. ثانيا ثم الأفقه الأعلم بالسنة، فإذا اجتمع إمامان متساويان في القراءة في القراءة لكن أحدهما أفقه وأعلم بالسنة قدم الأفقه، بقوله صلى الله عليه وسلم فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة. ثالثا ثم الأقدم والأسبق هجرة من بلاد الكفر إلى بلاد الإسلام إذا كانوا في القراءة والعلم بالسنة سواء. رابعا ثم الأقدم إسلاما إذا كانوا في الهجرة سواء. خامسا ثم الأكبر سنا
إذا استويا في الأمور الماضية كلها قدم الأكبر سنا لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الماضي فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما وفي رواية سنا ولقوله صلى الله عليه وسلم وليؤمكم أكبركم. طيب يأتي ثانيا النبي ثم الأفقه العالم في السنة ثم قال لك تسأل كده sannan bayan an kare maganar wanda ya sanin kira'a to sannan kuma mahi sanin fiqh wanda ya sanin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam